kauna in ta shiga kowar rage noel kalgi na san Allah zai yi mai magani. Yau ma dai rabbana za ni sa mai girma, sai in sa sayyadi mai cikar alfarma, sai in juya wajen warware tabarma. Labari na rannan da nai ta gaya ma, yau ma dai shi na ɗauko ka zo ka ji kai ma. Daga wannan lokacin dole gefe na koma, dan yanzu kun ga dai kan ta bani da dama yaya zan yi ne. Ce ba komai haka rabbi ya tsara bani da fargaba, zumunci na da su duk ya dawo daidai kun ga ban bar su ba. San ban ji a raina ko da wasa zan iya cuta gunsu ba, haka su ma zuciya ta take ta gayan ba za su guje ni ba. A kwana a tashi yayan ta sai ya ga yanzan can da ban fargaba, yayin da yake gayan kunji ta kusa aure su ban fadi ba. Sai sannan ne na san so ashe cuta ne ba shi da magani, shige wani zazzabi mai masifar kuna. An ban magunguna don na gane kaina, amma sun yaƙi balle na gane idona. Saukan muryar ne ta shigo kunne na, wallahi anan na warke na waye gari na. Kishi ya ziga ni sai na yi Abuja na zauna, wurin da nake idan ta riga ta yi aure sai na dawo gare. Sai cewa aboki na gare ta ya furta sanadin santa ne, yau ma na bar gida don na samu salama kar da na zo gune. Sai labari ya zan kunja an daga aure sai da na dangane da wata bicin ina zauniya a Abuja lokaci kankane. Na ji zan dawo gida aiko sai na dawo ni da yayanta ne, muna zancen mu don mun shagalti da hira na ji muryarta ne. Ta neman marabin tambaya ta doron babu amsar gane, na ce mata babu komai kawai kan wata, ina nan dole dai an ka yawa aurenta. Mai dogon lokaci so na daina farauta, sai rannan ko ka zam gani ga kanwarta. Ta gaya mun so da kauna da ni ta aminta, har na turje ta ce a kada na guje ta. Yayanta da 'yan gida da suka ji bayanin sun yi murna gane, hautar ba ta so babu kyamar juna babu ji ba gani. Ine mata so da kauna bisa ga amana babu tun razani, aiko wani sai ya zo sai ya so mata ne rana ga sauyin zani. Na ce yayanta ya sai ya ce mini a'a kanwa ce gani, kuma ba daki guda mun ka zo baka gane kaga ba magani. Daga nan mai ya da so ko kaɗan ba na yi babu shi babu ni, sai labari ya zanyar ta bata da aure na shige razani. Ta gama inda sai ta sa kira ne, da dai har zan iya sai na je ku biyo ne. Aiko dai kwalliya ga ta mai kyan launi, lokacin ga haddari yan uwa kun ji ni. Shi ya zama uziri kun ga dole ta bar ni, daga nan duk safiya sai ta sa kira ni. Na kawo da santa taimako mutuka ita ma ta yau gani, sai layin o'awai bilu banda sana'a sai ta shaida mini. Sai na bude wani shago mai radin raina kar a kayar da ni, na gina so da kauna gare ta buga ne sai a rushe mini. Kuma ba wani nawa dabbare ya ji kaina kar a cutar da ni, ya yarda mijinta sun mun abin da a raina ban yi zato bane. Na yi kuka na yi da ni ba su jin tausayi na sun wahaltar da ni, ruhina na ta shaidar rashin ta guri na
illa ce gani shi raba ni da wacce raina yake da bukata rabu da famini